Allah saka mishi da alkhairi. Amin malam. Ya yaba Shehu Ibrahim. Amma zai sha lugudan surutu gurin wanda ba su san karatu ba. Yaro ka yaba Shehu Ibrahim. Ku je ku duba wani littafi da ake kira Rijalu wan Nisa'i Haulur Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sahabbai ne sun fi 3000 wanda manzan Allah ya musu yabo. Manzan Allah a je a duba wannan hadisi, wannan littafin da ake kira Rijalu wan Nisa'i Haulur Rasul. Annabi Muhammadu ya yi mahatabai yabo, ya asabai sun ma Annabi Muhammadu yabo. Daga cikin yabon da Annabi Muhammad ya Imam Ali har sai da ya taba kiran shi sayyidul araba, shugaban larabawa. A dawo hadisin manzan Allah, fikiru salihina tatanazzalu rahama. Ku zauna ana yaban mutanen kirki na Fatima alaiha salam, Shehu Tijjani, Shehu Ibrahim, kai malamin islamiyan kama yabe shi, ya cika yabe shi, uban kama yabe shi, da ya daure ya nema kudin sadaki ya aure uwarka bai yi zina da ita aka haife ka. Allahu akbar. Je ka. Uwarka ma yabe ta da ta jure ba a karuwanci ta samo ka ba. Wannan ka yabe ta duk ba a hana yabo ba, sai dai abinda ba a so batsa ko zagi. Muna kiran masu yabo balle ma yaban manzan Allah. Kuma kada a runguma juna, duk wanda ya ba Annabi Muhammadu naka ne, duk wanda ya faɗa Annabi naka ne. In ka ce kana son Shehu Ibrahim, zo in gaya maka Shehu Ibrahim. Shehu Ibrahim da ya rayuwarsa bai kyamace kowa ba. Aka kira Shehu Ibrahim ya je ya faɗa Annabi. In ya ganka da Annabi Muhammadu ya bi ka, sai irin munafukan nan ko tuntuni fa ana irin wannan fitinar. Wai kai Shehu Ibrahim, wai kai dan wani ɗarika ne tukun. Sai ya ce wai me kun ya ce mu ba mu gane ba ne. Ai can zawiyar, ai zawiyar kadiriya ce, ai wata zawiyar safaliya ce, wata zawiyar kuma mun ganka a ciki kana ta faɗin manzan Allah. Sai ya ce to ni bari ku ci, in kuna neman meye ɗarika na ko meye mazhabi na, ɗarikati wa mazhabi yaban Muhammadin Rasulullah. Ni kawai inda na kare a faɗa Annabi Muhammadu, ba ruwana da ƙungiya ko ɗarika ko wata mazhaba. In dai za a faɗa Annabi Muhammadu a ko ina gurin nawa ne. Allahumma salli ala Muhammadin.